Allah na nema ko shi ne karshen numfashi a duniya ta. Kauna nake so in faɗi ko za ta sa ai mun naɗi, na ɗau zuma in bar maɗi, duk wanda ko ya rarrabe ki to yayi wauta. Ki zana aure ki in baki dukkanin mulki, in ɗora ki saman doki, in kare miki duka haƙi shi kenan. Baki soyayya ke kuma ki bani gauna.